sulken yaki gami da kulke jinjimin gidan buba Abubakar Sadauki Abubakar ne na uku da mai kamar uwa idan kana bidar ka ga sulken da ke da girma da ka shigo kasar Gombe ka gama da newa idan kana bidar sulki mai karamu ta kowa da ka shigo kasar Gombe ka gama da newa idan kana bidar sulki mai shiga ta girma da ka shigo kasar Gombe ka gama da newa idan ka so ganin sulki jarimi cikakke da ka shigo kasar Gombe ka gama da newa idan ka so ganin sulki adili cikakke da ka shigo kasar Gombe ka gama da newa idan kana bidar ka ga doki kama da giwa da ka shigo kasar Gombe ka gama da newa idan kana bidar ka ga fadar da ke da girma da ka shigo kasar Gombe ka gama da newa idan kana bidar ka ga fadar da ke da kawa da ka shigo kasar Gombe ka gama da newa uwar marayu mai martaba da girma sarki Abubakar